Alpha Musical Sound Studio Maradin. Hey Swai, Abuja City. Laila. Aha, rayuwa na duba lokaci yana ta movie. Buri bai cika ba zuciya tana ta halbi. Na riga da na saki komai na kama rabi. Kai nake roko Allah ka mana kyau na zabi. Yau da gobe ɗaya ne a kun Allah da jibi. Sa'an ci waƙoƙin mu a rediyo da TV. Zamu goge tsofaffin sannan mu sanya sabbi. In gaya muku wannan shine farko na babi. Cikin masoya na akwai Ibo Yarba da TV. Tambaya suke gare ni yaushe zan yi sabbi. Anan musulun Najeriya nan ne kasata. Allah ka mana arziki din mu je mu huta. Zamu daina yau a kafa mu sayi mota. Mu daina cin biredi kaya babu bota. Ga drinks na kala-kala har ma da fanta. Harka na girma ne ciki babu karanta. Sannan ga masoya ko ina maza da mata. Wanda baya tambaya ku bashi za ya bata. Na kusa in yi aure ni ma in je in huta. Aha, eswa gani nan, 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 gani nan. Yamana kaɗan muna moving ana tafiya. Ramin kura daban yake da na gafiya. Mai hakuri shine zai ci riba na duniya. Tunda kuɗi sun so zani je in yi sayayya. Sai in je in kai kuɗin sadaki na sumayya. Tunda tana so na ina son ta babu ƙarya. Sai a sanya rana 3 ga wata na ɗaya. Ni in zama ango ita ta zama amarya. In cire kuɗi in je in yi mata sayayya. Yau da gobe sai ka ji ana Allah ya raya. Ha, ban wasa da abinci bana wasa da sallah. Na fito net shadda na sa da hula. Nan kuna gani na wata rana sai a bila. To a duba masa ciki fa a rasa rula. Abin da bai shafe ni bane bana furta kala. Babu yan wasan da za su so su rasa gola. Wai aka ce rashin alkawali na ga tela. Ban shiga cikin duhu hannu babu fitila. Na tuna kuɗi na da ciki akwai silala. Ba abin da zani ce sai dai in gode Allah. Gani nan, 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 gani nan. Yamana kafin ka zama wani sai ka yi hard working. Kaka zama jobless kullum kana a ɗaki. So nake kaɗan tsaya kai ma kaɗan yi tikin. Babu wanda ya zama wani cikin fasauki. Kan mu rena sana'a hakuri sai mu rike. Domin hakuri shi ke sa a cimma mataki. Gashi Allah ya nufa kuɗi ina ta making. Gora a cikin miya aka ce da walakin. Na kusa in zama soja ku gani da kaki. Bana hawan motan da na san bata da burki. Lokaci ya taho wasu ko suna ta sokaci. Kusan cikin lokaci ne ake cin lokaci. Wanda baya da shi to ya dan su maye lokaci. Wasu sun sha wuya kafin su cimma lokaci. Bakin da Allah ya tsaga kusan dole za ya ci. Mu daina gaggawa komai yana da lokaci. Allah idan ya ce zaka ci to dole zaka ci. Ku tuna a baya an yi wa'ansu sun wuce. A cikin buri ne za mu zo mu cimma lokaci. Mahaukaci zai warke inda sauran lokaci. Gani nan, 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 gani nan. Yamana. Aha, it's right. There is time.